الحمد لله رب العالمين، حمد التائبين الشاكرين، حمد يليق بجلاله وكماله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا حمد له. خلق المخلوقات قدر أقواتها وأدالها قوله كن، اصطفى لهم الدين الحق، هدي بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة والذين قائمون بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله: ألست بربكم؟ قالوا: بلى. فشهدوا على أنه ربهم. وسلم على خير الخلق محمد بن عبد الله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهاق الأبرار خلفاء الأكبر أبي بكر وأمه وعثمان، وعلى صائغ الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. والذي أنزل عليك الكتاب من آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، أما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، ما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب. يا الله مسلمين وسصر غمكم كل وكم رسيت صدوى، وأن من الذين أعبك عند دام تغبرا بدان الدخلات تبصيرا عن القرآن الجمع وتغلطا إذا مكم انتبا أبايا جاء من مغانا أكمل ذلك الكتاب مكي بياني أكل أتوانا ذلك الكتاب muka pada gelar tiga pun dah kosan nak makma mana ni kau pun dah kini tu dia juga bayang ini muka nak akan maka muka dah muka nak akan lagi mufihi muka nak akan jaga bayangan tu muka nak akan hutan gaya ni dah sopan dan dah ada mesu pe lepas dia muka dia nak akan maka majik aja muka biar nak akan dilumut tak ini semua dah muka boleh muka pada boleh tu cem dengan mau kia pada akan itu nak dilumut tak ini muka pun muka biar nak akan tak untuk aja muka biar nak akan akan muka pun aja muka biar nak akan ada di dalam lagi muka bayar aku mana dek itu mahu buka sabar ni dalam nasi kau nanti tu anak suri tengkalan nasi tu anak suri tengkalan nasi tu anak suri tengkalan tu aja muka bayar ni aku mahu kan aja ni muka bayar ni aku mungkin masalah muka bayar ni aku muka kau hari ini kan itu orang mungkin masalah. Jika dia muka bayar nak kemain mal atau kenal pun mungkin mungkin mereka nak kempas serata. Muka muka bayar nak kem itu malam mungkin puna. Rasa orang dah yang sekejap suka nak suruh tengok puna kerana fikiran. Rasa kamu suka tu suka nak suruh tengok kerana fikiran itu malam mungkin. Mungkin pun atas pintu itu malam aku sekali. Duk aja muka biarnya akan hak. Insya Allah kan? Insya Allah cuba lagi nampaklah. Kalau cuma tetap sini,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. والذين الله سبحانه وتعالى يتبرع شوى والذين سوني دوا أن متنم سواني وأنت الله سبحانه وتعالى للسافو سوفنس أتكلم أنت مكيا أبايا جا سوفنس تفكوشيني سن إيماني تغيبكو نسكة ذو سكة فايدة سلا لنت مكاو تنسو كما سنة سكة تيال دك أوزك أنت مكا أزل تاو أنا تطوى أن متنم أرسلنا وأن سك الذين يؤمنون سونا وأن سك إيمان بما أنزل إليك تعبد دمك سوك مكة يا من زعل الله صلى الله عليه وسلم دوشي مهمينيني أخذ سوك ما دماء أتي صلى الله عليه وسلم وشي ذاتي على القرآن هي تما دم سوك ما دماء أتي صلى الله عليه وسلم دوشي مهمين متقينة sun fi iman da alƙur'ani bayan maka abin da ke cikin alƙur'ani da bukukan Allah da kirayi sun imani da shi sannan bayan ka suka imani da ilimin shari'a kuma ilimin haƙiƙa sun imani da wani abu bayan ka suka imani da ilimin addu'a suka imani da kissa duka sun imani da wani abu kai duka alƙur'ani mai girma sun imani da shi ba a ce sun imani da tarihin annabi da mu da gaskiya ne a matsayin annabi isma'il ba su ce ƙarya ne cin da wani ce tarihin annabi sulaiman su ce ƙarya ne inda an ji yanayin da shi yake allah ne ba shi mutu wanda ce shagar shi can ƙarya ne a jami'in ne zai kira wannan sai dai matsafi da su dukansu sun mayata da shi ne daga su ne ta gina annabin da ma Allah ya ba shi wani sirka in suna faɗa shi ne su suke mamuna amma wani zafi in gudun wanda Allah ya zai yi shagar shi ta wannan su gita yana duk ƙarya ne alƙur'anin ma wani gudun gaskiya ne ya nan cikin mutane ba amma wani suka amma su ne ne su ne suka yi man da duka alƙur'ani ne duk abin da ke cikin shi da ke so shi shi daban da alƙur'ani ta wanda muka faɗa a baya a yayin da alƙur'ani take magana a kai wata abubuwa ta gani to wa'annan ne su ne suka imani to wa'annan abubuwa to duka wa'annan abubuwan da muka faɗo to siffa ce da mutaƙina masu tsoron Allah to su wannan siffarsu ne amma siffarsu ba za a faɗa ka to siffarsu ne wa'annan abubuwan suka imani da abin da aka zo kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma unzila min qablika da abin da muka so kawowa sauran annabawa kafin kai ya su zai yi irin su littafin attaura injila zabura littafin annabi musa littafin annabi adam littafin annabi nuhu littafin annabi ibrahim littafin annabi yusuf littafin annabi isma'il ne ta ruwa ne ta zuwa duk sun imani da su suwa ne mutaƙina sai ka ma wani abin su wa'anda aka sau komowa da littafin ba su imani da littafin su ba kuma su ne ne ba su aka saukan wawa ko kuma ce su mutaƙina wanda suka ji tsoron Allah ba su aka saukan wawa ba su ma sun wani sanar su kai ta wani amma sai da zai suka duba suka ƙaƙulo su wani littattu kan wa'i su ana ba a ƙoƙarin duk suka san wa'annan abubuwan suka buɗe wannan ayan su ji labarin wani bukara da yanar abubuwan shiga su suka yi kuma suka zai suka yi wani shi kuma ba su aka saukan wawa a wani su zuwa a aiko musu annabi musamman don su yi wanda shi sai su yi wabar da shi ba su ga amfani shi ba su gumi ne ba a mutaƙi na wasu aka saukan wabu ba wani za mu saukan wa daban amma kuma sai su su yi ma da annabi amma kuma ba suna neman addinin wannan annabi ba ne a sun girma wannan annabi ne tun da annabin Allah ba don su la'antar da shi ba ne to annabi kala ga su kai shi nuna
Allah da ba su ne sirrin shi. Allah ba shi babban sirri. Wannan gabana shi babban sirri ce. Amma kuma amma to za su ne za su nuna cewa duk wayannan sun ga kanna su. Duka manzon Allah kuma. Ba su ne cewa manzon Allah shine madaukaki. A gaba da su wayannan sunan annaban. Ba su nuna annabi kala shi kala annabi kala shi kala manzon Allah kai shi ne rabibi. Dukkan an sha gaske su imani annabi kaza wannan shi annabi kaza wannan da amma kaza wannan da shi sun su faru da su afu kuma ga Allah kuma su ba shafake inda kan kana kuma an sun zo a gina ga Allah su fada kamuriya ba su bi dindina shi to ni sun su kai manzo littafin da muka sauko ma su annabi inda kan kai to kuma akwai mutane mafi yawa wanda sun imani da wa'ansu annabawan kuma suka yi imani da manzon Allah misali kamar su Abdullahi ibn Salam shi wannan Abdullahi ibn Salam din ya kasance shi ya kasance shi ba addinin musulunci yake ba shi wannan Abdullahi ibn Salam din to kuma shi wannan Abdullahi ibn Salam din ya kasance malamin Hausawa shi ne wanda zai ce ai abu sai an yi ya ce abin za a ba in shugaban nan a gance mu abocin karanta littafin a taurari yana ma abocin karanta ta in ya je aiki gyarawa da kanta dan zai wuce kan wai wanda ita kamar kokari yana kokari kuma tun wata gina ne asali in ya fita ne rawu sai kanta in ya rawu abta duk inda wani sai to shi ma ka Abdullahi bin Salam kuma ni dan a tawa in ya je ziyara in ya je aka zai ta karanta ta kuma ku ita ni dan kuma yana mata hatta idan zai karanta shi sai aka aka hada shi ta in ya an aka ce ga gun ka gife ka ce mi shabi ne ka la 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 ne zai zama muka shi kullu ka karanta shi ke kullu shi Abdullahi bin Salam kuma ya kanta sai amfani da abinda yake karanta a cikin littafin da ya gaskiya manzon Allah ya bayyana ya ga dasu kofin da ya gani a cikin littafin nan na tawa kai da yi imani ne ba wannan giman ake ganin shi giman nan ake ganin in yace ai ja a ya shago kai wannan man da manzon Allah faɗo ha shi ya taro biyan shi da yawa kiyosu duk wanda yake so samu ta hanya na tsira da zai kubuta to ba addinin Muhammadu wanda muka karanta a cikin littafin na addawa cewa annabi daukin zamani to na je na gani na yi amfani da abin da na imani da shi to kuma ku imani eh su mafiya da ciki ku ce sun bi suka ki shi dai kuma ya tabbatar da cewa addinin musulunci ta ce mafi fice da sun kibi ya share su ya share ta zabbu na sun ki imani ga shi ma wannan da yana bin addinin a sare kuma yanzu ya bar shi kuma yana bin nan zan Allah misali na biyu akan su dai wayannan mutanen da suka yi imani da wayansu annabawa da suka yi imani da manzon Allah hakan da ajiyar su akwai irin su Abdullahi ibn Salam ya kasance tashi ma din ya kasance yana yin addinin nasara ne da ga abin da ya gani kuma ya zo shi ma ya bai nashi ya zo musulunta kuma Abdullahi ibn Salam kuma misali na uku akan dai su wayannan mutanen da suka yi imani da wasu annabawan suka sallallahu suka imani da manzon Allah kamar su Lahibu Bahira shi ma ya kasance da yana bin wani addini ne shi wannan Lahibu Bahira din ya kasance yana da wani ilimi ne yana sanin irin wannan ilimin in ya ga abu zai gane abu nan gaba zai faru to shi wannan Lahibu Bahira da lokacin da manzon Allah yake kasance shi da babban shi Abu Dalib da ake kai shi da ake zuwa gafa da manzon Allah sun ana samu riba idan ake zuwa da manzon Allah shi don na gari bihi ilimin nan da yake koya
دلالة على تمر فنشي أو الأرجح كل دولنا يا رب لسا على تمر وقوية تبا كل دولنا كتين أبطالي إتاني أولا بغزة دانشي ورازي تا كلا كلا رشي ورازي تسوى بكي أفناك كتين أبطالي شي كاسو كي أكوى ببال على أمد أغمني وشو أنا غايب إيقا إنه مزان على بينا سيد على وشو أغمني هل مزان على بينا يقوف إني ما عنده مزان على بينا سأبو جهل Nasu sendo ayam agam sah agam nak nak sekali mana? Jika mau pergi nak jadi mazan kalau nak jadi, amak mayo tu ni tetakku iman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. So nak hidup mana? Engkau buat jadi mazan kalau ada siapa? Nasu pun nak jadi, ya pun nak mazan kalau. Sebenarnya jika muda nanda, dah suka iman itu, so anda bang, wajak suka suka iman dengan itu semua. Wanu misalnya ma, nanti wah, nama tanan, nusuka iman itu sahaja. Mau bayar harga, sekarang suka iman ini, nama aku sama bahan. Kamu susah mana? Ya kan sih dah. Si mana zaman bang sih tu? Si pagi dah mai punsi, si ni aku nak tembok. Enggak ada, enggak langsung ni sah tak ada. Tapi kau, siapa dah buat? Tena ikut orang tua, agak sah, tak agak sah. Pau, sini dulu, mana aje, mana kamu siapa? Awak dia nak kasih ya? Mana kalau bayar nak? Awak ni, dia cuma lagi dah macam sini dia, orang selenta. Yang nak hei, siapa nak selman? Pau, si tinggal selenta. Si, kulle si nu kulle uta, kulle uta, kulle si aje, kulle uta. Kalau kau nak tahu, kau harus bayar kita. Kita nak sama dengan si. Cuma anak tinggal kau kau jangan mahu sih dan buta aku. Kau dan buta. Sekarang sekarang malas sama dengan si. Pi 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 yang tu dia degi dan guna. Dia buta dan nanti degi dan guna. Ia nak temannya aku sih buat yang si engkau tu si. Anak degi dan gede gede. Kau sih wajar. Kau wan ada ni, aku ada. Jika kita kena ada orang, jika mama kita ada orang, kau mesti macam mana ada lagi. Esokan bangun sih, kau yang sih kecil. Kau, tak kau yang mau. Ah, yang nak gua anak kita yang nak gua. Mui bawa yang sih ada, wan sih orang kerja tadi. Bukan ada sih wa. Nyawa kamu tanya agak dia ada bumi sih tanya sih. Hi, saya asyik kau esokan bangun sih, nanti ni nak gua. Wah, aku memang terlihat asyik nak dibandang nih. Wah, wah, enang aja terang aja. Wallah, aku boleh enang bangun juga. Alang aku orang angkat nih sih kalau tak. Wah, enang masuk sih. Aku nak angkat nih sih kan. Angkat lembu bawa nih ada dewa. Selamat di luar kacang tasi ye. Lepas nanti macam, ini lagi lagi kan, bapak macam, pastu macam. Ini macam sih, ini macam ini, esok mana aje. Nak ada mana yang lebih dari ini? Jadi, engkau nak suka juga sih deh. Anjir putih, bukan putih. Bukan putih, sihnya sihkan putih. Anasu, adil. Anasu, sangat tuan sihkan itu sekali sih. Wah, awak sih lebih sih sihnya. Makar sangat lupa kali. Dari, wan dema ada cili tetap. Baik tu coba. Anasu, sangat tuan sihkan. Jadi, sih deh ada putih sihkan putih. Dia tu. Jadi, tu kata aku malu kata tu ada ujian satu tu, itu apa ada ujian? Aci lah si dia tu, dia tu ada relaus. Jadi siapa yang selamat bang si tu? Ya aku lagi dah. Kui, angkat bawa si, kau alam fikir kau bawa si, angkat itu dah angkat ini. Nah bang si nak kau bawa si tu si, lagi dah. Kau si macam macam kau melukai. Tak sih dong siapa? Kalau kita, kalau kamu cara dibuka, orang kau yang paham cuma kita. Kalau kita, kalau kita, ya sih. Mulai nanti kita gunaan, nanti kita gunaan. Ini aku insmi cari aktris, kena sakit dah. Tuanan kita nanti kita yang paham siapa? Kau yang sih nasi kat kiosk, nasi kat kiosk. Si ni aku yang paham. Aku dah sih nak kau adilin nasi apa nama? Namun jauh jauh tanpa hujan agak bawa isi, ya kamu semua sudah sih. Atau kamu bela hutan hutan. Tadi juga hari, hari yang macam ni ada sih. Walau ingat kaya nak,
ya gaba kullu daki yana fita ba har sai sai ne zai ita ba zai ma ka gaban ba ya kunne shi a wannan daki sai kwado a daki a ran haka kan ce ne kullu na hoxi ina aune ina ne shi ne dila ba kuma nan mutanen za a je gudun wannan shekin nasu wanda ba mu sannan fansi yana dilla ba kai ya sa kafin shi na ba kafin ya tura zai da iwo kafin shi karfin karfi kai ya aba bangar kofar da gudu ta yi pass kofa ta bari ya fito ya je gudun su suka tafi da shi an gari gudun wannan shekin nasu haka da gudun wannan shekin na addinin nan nasu su wa'annan tocin sai yayi aka washe wannan addinin nasu agwaje na addinin ce gaskiya shi wanda kuma gidan mafi shi ba sai da in yi ta wurin zama a gidan shi wannan shekin nashi shi ne ya karbe shi shi kuma salman fansi yana mishi aiki iya aiki yana mishi kaza kuma bai ce mishi ba kawai shi ne haka yana mishi kaza yana mishi kaza yana mishi kaza kuma addini yana mishi daɗi lokacin salman fansi ya kai kama cewa to da wannan shekin nashi ya zama so kutum eh ciwo kana mun zai mutu sai ya wuce shi da tura shi gudun wani shi dai ba zai koma gudun addini ba ma yi shi ya kama tura shi gudun wani shi ma wannan da ya sufe sun fayi da alamun zai mutu oke da tura shi gudun wani ya wuce ba shi haka haka an sai da aka yi gudun mutane sama da bakwai na a tallafa ya ce mishi ya yi da alamun zai mutu mashi wasu ba da ce ba yanzu idan na mutu ba su sun mutu babu wani wanda yake muku yana addini sosai babu shi amma a dai akwai wani annabi da zai zuwa kwancan zamani kuma a gaganta akwai rabino da yawa kuma shi baya cin sadaka faɗa mishi akwai hatimin nabuwa ce a bayan shi duka wani wani safofin shi ne ma ba shi kuɗi dukkan ya tun yaji wannan gangan ya imani da wannan maza aka faɗa mishi mai salmanin fansi sai ta zai na mutum yau su kuma salmanin fansi dai ga wasu matafiya za su tafi haka ga su nan an kintace wanda matafiya ya ce mu sai na zai ce ta sun za ku je garin da akwai rabino ne da yawa ne ka ce suke da kai suka ce ainihin za su je ga ɗan dukiyar shi ba a yana cikin yana hawa ana cikin dabi'a ana cikin dabi'a ba wani za su je ku suka ƙaru da mai akwai suka bari mu suka kwashe mishi dukiya a kulle shi suka je cikin kasuwa suka ce wa zai siya ba wa zai siya ba ya ce shi zai siya yana cikin shi kawai sannan fansi sai aiki aiki shi ne aikin kaza shi ne aikin kaza so wata rana shi sannan fansi din nan shi da ne gidan shi ogan shi tun da yaron ba a lokacin da sai ya dinga mishi aiki da suka yi gona an fahimci an aiki an aiki sai ya ɗage bishiya yana wa bishiya na yin harai aiki iya aiki a saman bishiyar nan irin yara nan sai ya ɗage kanta yana aikin shi ko sai wani mutum ya zo yake ya ce wa shi gaban wani mutum ba ne ya ce na amu wani wanda yake da bawan bawan aka ce wa shi ma ba ya ta yi aiki aka ce wa ne ya ce na amu wa bishi aka ce wani shugaban shi aka cewa wanda ya siyo shi yake na amince bai kaji ka ji an wani bako a gaban madina daga na jin su da bin da an cewa an da mun karkin zawa ne kai sai wannan sanar da ne ya tana ko an ci abin da akwai da bin ko a gaban madina ni tana ka ji wai an ko gai ka ji dolan tuwai suna bin shi wai shi suke bi mun da waka aho si yitino ido ko rubure ta ala mi to ta ne ta mi ka ce o ga ke ce ni ka mu ji ba san ban ka wani ni ka ce ko da aikin dan ma ban shin nan ban ko si ka abun ya za mu sha rai ta ki ta hiya ya iya shi da dai ta yi ai dai man ban si rai ta yi abun da zai ai ta ne na shi na shi fit sai ga mu madina ne da mu madina nan sai da akwai dabino ne sai dan samu yansu dabino ne ga cin yana cin sadakar ko ba ci
seyrettim de yaga yine sen yorulsun da yargımaya başım kırmaşağı da çabucu. Ve şimdi sivan amtın için. Şimdi babam ablamın zamanı da da ben seyredi adı. Ve onu da adıbıdım seyretine fatım. Yani mateş. Da bu tavarı babama iki sallallahu aleyhi ve sellem. Ne tavarı açtı? Tavarı var lan baba. Seyredi adı nama iki sallallahu aleyhi ve sellem. Haka babamın mutlum babam. Ya kaşı. Ya sabit kayı kayı kamışı yüzü kayı kamışı kayı yüzü. Kamba da kalı. Yok Allah Allah. Allah in kayak dada. Musulun çiğna. Allah ina okun kaşı ina tava. Atayı anı. Ama abu tava mumtun. Yana sağlı o sallatın. Ama iki sallallahu aleyhi ve sellem. Vannay kısa. Malal Masud bin Muhammed. Yaka o ito vannay kısa. Askin tabi şimdi. Sallatın bir kapı. Kimbi bu? Kapı. Aga falatın yıttasın. Ito vannay. Tabi ya anı vannay. Sıka iman duyun. Sağlı var. Sıka uke iman duyun. Sağlı var. Sıka uke iman duyun. Vannay makalı vannay. Vannay enta kaytas çeyli. O vannay sıka iman duyun. Masu alam kuma suka da suka imani da aikin sallallahu alaihi wasallam kuma a cikin alƙawari mai girma Allah ya ƙara cewa kuma alƙawari mai girma cewa ka za ka yi da mota kuma a yaki da Allah ya yi to an ba mutum alamu mutum zai mutu kuma an yi mutum Allah ya tashe shi kuma da cewa to ba ku kuma wani hadisi ya zo cewa ba a cikin sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da ya wasu yana wasu alƙyamun shi ta zuwa shi babban alamar da za ta nuna mana cewa alƙyama za su zo shi hadisin da ya zo ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da ya rasu yana wasu alƙyamun shi ta zuwa shi da ce yanzu kana rayuwa alƙyamun kai kama sha za su zo to kana mutuwa ya su zama ƙunta zama gama da muka fara wani wanka da ta kace wallahi gaskiya na alƙyawar arzu da kashi na ƙauri da wata zama haudawa amma kai za ka sani ba kai za ta yi maka in ji ma'aikin sallallahu alaihi wasallam to mutum yana da su alƙyawar shi za su zama shi kuma bayan ma haka wani waƙi ya ce walau ishta alfan summa alfain ba'daha wala budda min yawmin tasiwa ila al-qabr mana ko da mutun ya rayu so dubu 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 ba ma ka bayan ma wa'in su dubun dubun dubu to wallahi la budda ba mu ko mun zo ta ranar da wallahi ce an ganka cikin kan kwa kudu bushe kan da kai kana rayu wallahi mana ta akwai hanyar da an ganka cikin kan haka kan Sheikh Ali nan man da yake tun kana yaro a tun ma ke faɗi mutuwa ka jama'a an mace a gaban ka an ma an rashin tsofin ka an ma baka shaida da haka na zuwa ba kuma da yana nuni ne akan mutuwa na zuwa tun kana nan ake faɗa ma mutuwa ne kar ka ji ma ya baka shaida kuma na kan zafi amma kuma sai ta zo wannan kuma tana nuni ne bisa ga ta mutuwa wa'annan ƴan taƙaitattu ne da cikin kissoshin wanda suka yi imani da yansu annabawan zukuru suka yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi wa'annan su ne wa'anda aka ce in ne ma unzila ilayka ko ma unzila min qablika wa'annan su ne wa'annan mutanen kuma wa'annan su ne muttaqina to Allah ya ce rabbil ashwaji da ranar tashin alkiyama su wa'annan mutanen da Allah ya lissafo su cewa sun yi imani da abubuwan gobe kuma suna tsaye da sallah da aka umarce su kuma suna cewa daga abin da muka rubuta su kuma mun suka yi imani da abin da muka saukar maka kuma da abin da aka saukar ma annabawan da suka roƙa mu ya wuce ya kai ya wuce nan da to su wa'annan mutanen kuma aka da ran tana ta hun su mutuna sun tabbatar sai ta dole dole ne ta ko za a yi wata ne shekara duk shekara za a duk wata ne za a duk ne ne na shekaru ne na wata ne ne na yi wala da kyau
ነው ሄዱ ለሴታ አሁን ስንተበደን ለሴታ ነው አጠውሞኝ ነገ አልሚሽ ከላ ያዘው አልጫዋዘው አልሞታ ያዘው አልጫዋዘው አልሚሽ ከላ አልሞተኝ አልሚሽ ከ አልሞተኝ ስናዘ ስለውጭ ስናዘ አልጫዋዘ ወይ ወነ ቀያኔ ወላይ አልጫዋዘ ያው ሙጥቂና ወንዳ ድክሽ ከምን ላስላት አላውን ትሽም ሲታው ወዙ ከምን አልጫው ወዘት ማ እተማና ዛና ዳ አቋ አይ ዲዋ ዝኪ ምን ጆአ ዳማ ሲታው አይ አላ ይጃ ወአነ ሰዋት አተቱ ዳው ይሽ አን ላይ ወስነ ፍቁ ለከን አላህ ስማን ወታ አላ ጆአ ወንደዱ ቡድ ያዳ ከማለ ወይ ነው ነው ويقوم آياتي لأنك تحبني كمان عند الله يبقى الله بلاعتي عند الآن يجوى جوى يا أيها الناس إن كنت في غير من الباس فإن أغلق لكم من تغير اسم من ندفة اسم من علاقة مخلقة وغير مخلقة لنبينكم ونجوه في الأرحال ما نشاء إلى عدل مصمم ثم نخرجكم طفلا ثم نتبلغ أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرض العمر لكي لا ينبت إلا شاع تعالى ننظر تك لكن تعالى جامعة تيتا الواب وكم تؤد كنتا وما تقول يا الغابة قال لك سيعني تكون موتا على مرتئين كون موتوا أكبر وتوانا مرتئين ما تفعون على نبيك يعني سمع أهلي على ما سمع أهلي أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ذلك الله سبحانه وتعالى يتيب لن يسوء أنه مكانين وعند الله فلا جوا سن إيمان ذكين ما يقوم سوء صعيد سلا يمكن مبايا هكا suka ciyar da abokin da muka azurta sannan baya suka yi imani da kai ya rasulullah da abin da muka soka maka kuma bayan haka suka zo suka yi imani da littafin da ba su aka saukar ma ba da tafin da aka saukar ma da tafin da aka saukar ka a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi imani da wannan tafin So, I'm going to go to the house. an aka da gudu zai muke kai kafara ga kowa da wuce shi kana da gudu yana maka tashi ta gugu kai eh ka ga mutum a gaban ka mun sai haka yi fara la kai tumi shi dariya ai kai din mun zai ga mutum a gaban ka ya ji gudu shi ma shi da sai shi bi kai ta ruwa bi kai a wadar aikin ka ko kuma kana gidi da lokacin yana zuwa kana kan shi biya ta abu ba zai iya yana zuwa kai da kabi kin yana ta baya da baya ba zai iya da kai ba kuma ya ga wuta da antinka ni da baya da baya zai ji ya mutu mun eh a ka je a wuta yana zuwa kai da kabi ba zai iya to ka gani Allah na shi ya ka cikin ba uba to su wa in mutu kina su suna kai shi ya to mun shi dan su bai to iya da kadu su ba kidan ba zai taba iya da kadu su ba duk ta yin da musu da miya da kadu to su mutaki wallahi shi dan ba zai iya da kadu su ba wani mutaki nan da mai ga zuwa shi dan ya da kadu su ne shi mutaki na na ga shi ya ne na ungiji wala to mu Allah ya kawo to ila ai ka sun da wa'annan mutanen da Allah da gilittafo su da Allah dai gilissafo su dai cewa su ne suka yi imani da abubuwan koye kuma suka tsaye da sallah kuma suka ciyar da abin da muka azurta su kuma suka yi imani da abin da muka soka mana kuma suka yi imani da abin da muka soka mana sauran annaba annaba sun yi imani da wannan abubuwan kuma suka tabbatar alkiyama na dubu
موسو صرا قال لي انا هو جزء على طول فلو انا انت انا هم المفروضين سوني وما حسسهم بالضغط والتعبيني بقدام الجنة إن الله سبحانه وتعالى زي ساكا موسو بقدام الجنة سيشاول ونوش سي أبو نسك القدامة أو أن نسك يصور فيجي أو أن بعض الصوت بيجي على الجنة باسي سوسنقا ما عشق نسو لا بيسك يجي نسو بقى عنده جوك الأوانس بقى جوك لا أجل تبصير صح جوا أصل المتقينا تسوى أنتين سوى لنا أصل المتقينا تإمام الإنجليزي سويني وما حسك على أنت مغانا ماما وتعالى
أكثر داغو مغمتي أقول من داغو مغمتي لكن أنت كان أقول مبالاتي كبير مكان أغسي داغو مغمتي ليه تنمونا من كم ما أعيد بوت في مكان أصحابه كويس يدي هنا نقول عن الدين أكثر من داغو مغمتي أنا تين أبا ما نسكا سيسي أنت دكما عندن جلناتا عندن جلناتا سكا لسكا سنتنا وغانا للقرآن دكما تحيك باتا ديا تاشم هاتم تاشم الله شو تدين هاتم نن تاشم الله ويبا بي ما تاسبا تيطاو سوكو ينتا كمتا سم سم سنتي لكم مغاتي مغانا للقرآن ني سوكي لغاستا سنا ممتا كاتم لكم تنا كم تنا كوي يلي ننتا بيتي الله Tuko awin das da ni kere so so ni abin da take alƙawari da mai shi ba ai da gari suka kan gidan ginta to kuma su su ba ita kada ta yi ka shi ta wata ne ba dan na ta jiwa man ya hadillahu fala mudillala ko man yudillu fala hadila man ya hadillahu fala mudillala ko man yudillu fala hadila man ya hadillahu fala mudillala ko man yudillu fala hadila man ya hadillahu fala mudillala ko man yudillu fala hadila man ya hadillahu fala mudillala ko man yudillu fala hadila kai dai wa an da yi kuma ta rabo inda rogan za ta yi mana dai zai yi yo ni ana jin shi da Abdullahi Al-Wasi Wasidi da shi wannan Abdullahi bin Wasidi din wanda Abdullahi Al-Wasidi sai tana ta cewa da yaji tana ta cewa man ya hadillahu fala mudillala ko man yudillu fala hadila sai tana ko yi ta wace ne wannan matan da shi malami ne idan ko yi ta wace ne dire aiwa da yake nan mutum wannan bai ta wace ne zai gudunta Yaji gudun ta sai ta ta shin jau a tin jau a gudi sai ta mushi subhanallazi asgha bi abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi ba'athna huwa ala asna yaji wannan Allahu gurusu yana ta iya tana cikin masjid alaqsa ne bando ran daga sai ta mbeta sai ce mata shin wai me kawo kinin gudun ne sai ce mushi wallahi ala nasi hajjil baiti min istiqaalihi ne duk wannan hajjin kai ce ta kota wannan hajjin yi tafci yi tafci ta wuce da hajjin ɗakin Allah ne ya hanta sai ce mata shin kina da wuri ne ce mushi wala ta kofu ma dai sai maka ji ilimi dan ta wannan ba madara bane zai hani ne gara mun take miki shi gudu a ciki kare to ba abin da yake shi shi ba sai ji mata mai ka sai ji mata shi kina da mai ko kuma in ji sai ji mata shi in ba an saki a hanyar da zaki je majidil quds din nan yake mushi a Allah ta fa'ali min hanin ya lamu Allah ta tafi da wannan khairi din ne kana ta ci yesu nan kai ne a sai ki mun ba dai dan na gudu amma kai ne za ta hu na ta hu wannan dogin da zai kai ta sai ta ga yana ta kallon shi kuma yana ta kallon ta wa yau sai ka da gudu sai ta ce mishi o kallin mu'mini ne ku tumin absarin wa ku do fu do ne kana gudu din nan ta absarin ki dinga dauki zan idan su Sike a fagi sun sa kallon matan ba nasu. Kai ya zuwa idan ne shi da kallon ka. Da tau wai zina cikin tafiya ne ce mata. Sai ce mata. Shin menene sunan toyi? Ne ce mata. Wazu kun filki ta mu jam. Da su wannan mujin din ya ga cewa sunan tumurjin ita ce wannan jarumar wata. Nan tumurjin. A cikin tafiya da tafiya da tafiya da nisa an fufo sai ta mutu cin kina da hey ya ce mishi o sabi ha ibrahim bani don nan bani in daji na za tana da ai sai tambaye ta sai ce mata kin menene suna ai ai nan naki ya ce mishi wa kallan Allah musa ta kallan
تمشي وذكر الله إبراهيم خليلا. يا داود إنا جعلناك خليفة في العالم. يطلع إنا أول قارب يلانت إلى تنا الهائل يبدع سوى وكلم الله موسى يتنا موسى إلى تنا الأب موسى وما تنوى واتخذ الله إبراهيم خليلا. دادي إبراهيم يلانت إلى تنا الأب إبراهيم وما تتي يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض في الأرض سيغان توا يا داود إنسان تفضل يترك داري داود كنا فتن أو دوغان دي تلاي كما ناتر أغواتنا وغان دوغان دي تكي فتا شو ذاكي توانا أغوف إتكيو مريم سيدتي فتا سيدتي مش إبنين دوسو بي رحمان سوم نيتو أنن سومتن في مقعد صديق انت انت وليك مقتدي زي قاعده في مصر يعني ده اول يوم هيك هيك انت قلت انه ان بيت ناتين زي ده هو اول نزل ناتين زي ده انت قلت الى انا بدي اقتل وهيك انت وانا ما انا ما بدي انا حق كده وانت غاشي انت ترى ترى مو قلت لي وانت انا اتشين اجل أنا نظام ذاكتا فاتن ألاك على منا حمتا دقالا ألاك كان على كيف القلوة دم على صلى الله عليه وسلم ألاك أقام الأكيا ألاك زوانا دق صوم الأكيا فنا ألا نامو كيكا وقمين تموهو كيكا دينكي ومنا على صلى الله عليه وسلم ألا تشويش وقبلون أمين وقبلون أمين ألا أساس ميكا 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 أكا أبو تسمش قاسي لا أنت متى بس توجد متى ويكي مرمى الله سبحانه وتعالى.